Hello guys, wannan ne bidiyo na goma inda muke koya mutane forex trading, inda muka ce mun shigo wani bangare wanda zai taimaka ma wajen building trading career naka mai kyau, wanda muka yi bayani akan candlestick, muka introduction, muka gaya muku muna types din candlestick wanda ake cewa bullish da bearish, muku bayani akan yanda ake haifar wannan ko ince ake samar da su a kasuwa, ake shishirya su da dukkan wasu abu da suka kunsa. So a wannan lecture za mu yi bayani akan wasu candles da ake ce musu reversal candles. Wasu candle ne wanda suke bada wani signal na buying ko na selling, wanda suke nuna ma inda kasuwa ake expecting za ta koma yi, inda for example kamar abin da na ce muku reversal, idan kasuwa tana karewa akwai irin candle din da in aka ajiye yana nufin fa kasuwan nan tashi za ta fara yi. Haka idan tana tashi akwai candle din da in aka ajiye yana nufin fa kasuwan nan karewa ta ringa yi. Kun ga kenan a takaice kowanne wani yare ne yake bayarwa, wanda kuma kowanne akwai yaren da ya bayar yake nufin abu kaza, wanda a wannan abubuwan da za su bayar za mu gaya muku kowanne ga irin psychology cikinsa. In yayi kaza yana nufin fa kaza yake ce muku zai faru, wanda kuma yau da gobe za ka karanci wannan, za ka samu psychology a kan shi, ka ringa ganewa lokacin da kasuwa ta tashi based on ganin wannan abin da kai, ka ringa ganewa lokacin da kasuwa za ta karye based on wannan ilimin da yake da shi. Wanda a wannan bidiyon za mu yi magana akan abu guda biyu akan reversal candle. Akwai wanda ake cewa engulfing bar, akwai bullish engulfing bar, akwai bearish engulfing bar. Wannan candle din kowanne yana magana ne akan reversal, juyowa daga wani bangare da ake, idan ana sama haka kaga engulfing zai sa kasuwa za ta dawo karyewa kenan. Haka idan ƙasa aka yi kasuwa an ka ganshi za ta dawo yin sama kenan. Kaga kawai ana nufin abu ne wanda yake juyo da kasuwa based on inda da take yi ta canja ta koma yin wani wajen, wanda kai kuma dama wannan ilimin kaɗai kake bukata ka gane kawai tashin kasuwa ko karewa. To sanin wannan in dai kuma ka samu psychology su, ka samu 85% na abin da kake bukata a wannan kasuwan. Kai tsaye ba mu buɗe system ɗinmu mu nuna muku wannan abubuwan. Wannan reversal candle da za mu yi magana a kai, a takaice ban ƙara muku short kawai abin da ake nufi da reversal, juyawa. For example kasuwa tana karewa haka, ba ƙasa take yi ba, kawai a samu wani dalili a nan wajen da za a gano tashi za ta yi ta dawo wajen nan. So wajen nan bayan ja muku shi, wajen nan kun ga an samu reversal a wajen nan, an samu reversal a wajen nan na juyawa kenan ko. So wannan wajen kawai ka samu dalilin da za ka gano da kanka kuɗi kaza tashi zai, ka mallaki wannan kuɗin ka samu riban tashin da yi. Haka in juyowa za ta yi ko sama za ta yi ko ƙasa za ta yi, kawai ka ringa samun wasu dalilai da za ka ringa gano wannan kasuwan fa sama za ta yi ko kuma wannan kasuwan ƙasa za ta yi based on wannan ilimin da kake da shi. To za mu yi magana akan reversal guda biyu, abubuwan da suke kawo reversal. Za mu ɗauko biyu daga cikin fara bayani akan su, wanda ɗaya daga cikin su ake ce mai engulfing bar. So a wannan engulfing bar din akwai abin da ake cewa bearish engulfing bar, akwai bullish engulfing bar. Kamar yadda kuke gani a nan wajen mun rubuta shi yadda mutum zai gane, ba mu sa brush yadda kowa zai gani. Wajen nan shine muka rubuta engulfing bar, kowa ya tabbatar ya rubuta, ya zana wannan, kuma ya je ya yi practice, ya duba su akan chart ɗinsa. So a nan wajen ba mu buɗe chart ɗin sosai. So wajen nan kun ga me aka rubuta, a rubuta bullish engulfing bar, inda dama mun gaya muku candle akwai bearish akwai bullish da waye kun san komai. Mun gaya muku candle guda biyu ne, long da short, wannan shine long, wannan shine short. So wannan kenan na tashi, wannan na karyewa. So wannan dalilan za mu gano su ta ake ganewa in sun fito. Wannan in an samu bullish engulfing bar na bearish ko na bullish, me zai faru a wannan lokacin, kuma a ina ake samun su. So ba nuna muku su kai tsaye. So wannan engulfing bar din da kuke gani abu ne wacce za ta taimaka ma sosai wajen kama trading, wajen gane inda trading zai taimaka ma sosai. Ita yadda take za ku ga candle ya zo karami. Yanzu a nan wajen wanda candle muka samu, ga mun samu bearish ne karami, sai kuma muka samu bullish, babba. To amma abin dubawan a nan, wannan bullish din da ya zo sai da ya rufe wannan candle din gaba daya, ya rufe high dinsa, ya rufe low dinsa, ya rufe dukkan wick dinsa, dukkan shi wannan ya tare shi, yanda kayakin nan wanda yake nan wajen bari iya ganin wannan karamin ba, saboda wannan ya riga ya tare shi. So ana so a dinga samun candle din da za a yi engulfing da shi, ya zama na an toshe shi, an tare shi, baya fita ta ƙasa, baya fita ta sama. Shine muka bada misali a nan wajen da kowa zai gane. So wajen nan da muka ce kasuwa tana karewa ka, sai for example sai muka samu candle
bearish karami, sai muka samu bearish karami, sai muka samu bullish babba ya zo ya rufe mana bearish din nan. Kun gani kuka duba ai ya rufe shi gaba ɗaya ko, to wannan rufe wanda yayi a wajen nan ya closing candle din haka shine muka samu bullish engulfing bar. Bullish engulfing bar sanadiyar rufe wannan candle din da yayi. Sorry ba nan wajen zan taba ba, so ba ni taba muku shi a hankali. Sanadiyar rufe wannan wajen da ya, kun gani wannan shine high, wannan shine low nashi ko, wannan shine high nashi ko, shi kuma wannan shine high nashi. To in kai makin high din kai makin low din wannan, zaka ga da low da high din wannan duka ba a gano su, duka wannan ya riga ya rufe shi da body dinsa. To wannan shine engulfing bar, kawai wani candle ne karami da yake zuwa a bayan wani babban ya rufe shi gaba ɗayan shi, tun daga saman shi a ƙasan shi har wick dinsa har body dinsa, komai da komai. Wannan na bullish kenan. Haka ma na bearish in kuka kalla, yau shi kuma na bearish idan kasuwa tana tashi sama, kun ga na gaya muku dama blue ne take tashi ko, sorry green ko, za ta ringa yin green, za ta ringa yin green, za ta zo ta yi green karami. In ta yi green karami, to a bayan wannan green din za a zo a samu jan candle kato kamar haka. Wannan jan candle din da za a samu zai rufe wannan low din nashi, zai rufe wannan high din nashi. To amma duk da ya rurrufe shi, wannan bai bashi dama a gano shi ta sama ba ko a gano shi ta ƙasa. Kun ga shi kuma wannan nan ba shine low din sa ba, nan ba shine high din sa ba, amma kuma in ka ja low din nan ka ja high din nan, za ka gaba ɗaya wannan ba a gano shi. To wannan shine bearish engulfing bar. Wannan shine bearish engulfing bar. Kun gane bearish engulfing? Wannan bearish engulfing din idan kasuwa ta gama yin sama, in za ta dawo yin ƙasa shine za a yi wannan. Shine kun ga idan kasuwa ta gama yin sama, in za a yi ƙasa sai a yi wannan bearish engulfing bar din, sai ta karye ƙasa. Shi kuma wannan idan kasuwa tana yin ƙasa, sai a zo a yi bearish dan karami, sai a yi bullish babba ya rufe shi gaba ɗayan shi, sai kuma kasuwa ta dawo tashi sama. To wannan shine bullish engulfing bar. Wannan abin ina ganin suna da mugun sauki wanda in mutum ya tsaya zai gane su ba tare da wani tashin hankali ba. Kawai magana ake ta juyawa, candle din da zai juya, kawai ana sama a koma ƙasa sanadiyar fitowar wannan, kawai nan kuma ana ƙasa a koma sama sanadiyar fitowar wannan. Idan wannan aka kawai shine bullish engulfing, idan wannan aka yi shine bearish engulfing. Wannan candle din karami ne, wannan shi ma zai zo karami, kowanne zai zo a baya. So wannan bullish din ana so ya rufe shi gaba daya, rufe wannan karamin, shi kuma wannan bearish din ana so ya rufe wannan karamin. So a nan wajen kun ga me ya faru, karamin ba a jajaja ba, ba a waye da waye ba, amma wani sani zaka yi ganin ja, in dai kana psychology duk zaka gane shi. To wannan a takaice kawai shine abin da ake nufi da engulfing bar. Reversal candle ne wanda zai taimaka ma wajen ka gane kasuwa juyawa za ta yi daga wannan wajen sanadiyar yin sa. So amma ba mu nemi misalan su mu nuna muku a cikin trading view, wanda kuma za ku iya zuwa ku duba su a cikin MetaTrader 5. Ku je ku duba su a cikin MetaTrader 5 ko kuma trading view din da muka sa kowa ya je dauko. So kamar yadda kuke gani ba mu dudduba su. Wannan shine chart din mu. Ga nan inda na mana makin, kun ga wajen nan, kun ga wannan candle din da yazo, ga wani candle nan yazo a nan wajen a daidai nan. Gashi nan wani ja ya zo, ga blue nan kato ya zo, ya rufe tun daga farkon shi, ya rufe har ƙarshen shi. To kun ga nan wajen ba ma sai na tambaye ku wanne bane, kowa na ganin zai ce bullish engulfing bar ne. Menene dalilin da yasa zan bullish engulfing bar? Saboda bearish ya zo karami, an samu bullish babba wanda ya rufe shi, wanda ba a gano shi ta ƙasa, ba a gano shi ta sama. Kun ga kenan ta ko ina an rufe wannan candle din da muka ce sai an closing nashi har wick ɗinsa. Kun ga har wick ɗinsa an wuce shi, ba ma shi da ta ƙasa. So gaba ɗaya sai an samu wannan tukuna aka samu engulfing. Kun ga misali ɗaya kenan. Daga nan wajen da aka samu ya faru, kasuwan sama ta ci gaba da yi har sai da ta zo nan wajen. Ga alamun sawunta inda ya ce wick shine kamar sawunta inda ta taba zuwa, ko ta gajiya ko ta yi shadow ko kuma a ce mai shadow ko wani abu. Kun gani? To bayan nan kuma me ya faru? Kun ga anan wajen bayan an yi ta, kawai bayan aka ci gaba da yi. Kun ga wajen na sai da ta zo nan wajen tukunna kasuwan ta yi selling, ta ci kuma gaba da yin bayan dinta. So ba mu ƙara samun wani misali inda mu gani abubuwan nan yana aiki sosai yanda muka faɗa, ko kuma kamar yadda muke gani. So baya bubbuɗe mana. So ga nan wajen inda na yi makin din nan, kun ga me ya faru? Ga wata engulfing bar din nan mun same ta a daidai wajen nan. Ga ta nan, kun ga nan bata samu ta fita ba, inda a ce ta fito haka, ta fito da ba haka ba ta zama engulfing bar, sorry, da ba ta zama engulfing bar ba. Amma kun ga sanadiyar bata samu daman ta haura ba. Again an rufe ta, kuka kalla ba dai ta kusa ta wannan ta faso, amma kuma bata haura din da
za a ce wai ana iya gano kasanta ba, ko in ce ta yi kasa da wannan. Kun ga a wajen na an yi closing nata nan again, kun ga an samu engulfing ba kenan, ana samun ta ba jira kawai aka ci gaba da tashi sama. Kun ga irin amfanin ta, kun ga ana samun ta me ya faru, kawai sama aka ci gaba da yi. So ba mu ƙara nemo wata. Kun ga nan ma engulfing ba ce, kun ga ni gashi nan ana tafiya sama. Kun ga wannan ita kuma mun samu ta bullish dama ko ta bullish guda biyu ko to ga ta bearish. So wannan gashi na an yi wannan candle din kamar da kuke gani, aka yi shi kato kamar ma ba ita dai ba, amma da aka tashi yin ta, kun ga a daidai inda aka closing nata, kun ga tun anan da aka closing nata kawai kasuwan ta yi dumping hannan wajen, hannan ƙasa tukunna kasuwan ta ci gaba da tafiya sama. So haka engulfing ba da kai ta ganin tana canja kasuwa direction. So ga wani waje ma kamar nayi makin nasu, ba mu gani baya bude mana. Kun ga nan ma me ya faru, engulfing ba aka samu a nan wajen, gashi na an mana candle. Wannan ta mece ce a ci, ta bullish ce ko ta bearish? Ku rubuta mana wannan a comment section mu gani ko da kuna ganiya. Wannan wajen kun ga ana yin candle din yana closing nata na biyu da na uku, kun ga kasuwar sai ta kare ta zo hannun wajen. Kun gani in dai an ganta kenan sai ta yi aiki a wajen, sai dai akwai psychology nata wanda duk zamu magana akai. Kun ga anan wajen ma me ya faru, ana yin ta ba jira, kasuwar shine ta fara tashi kai hannun wajen. Tunda ta fara tashi ba a samu wani dalili da ya karya kasuwan ba, sai da ta zo nan wajen aka samu ta bullish a nan ƙasa aka samu ta bullish bayan yi makin din wajen. A nan ƙasa aka samu ta bullish nan wajen, ta tashi kasuwar sama, ba ƙara samun kasuwar ta yi ƙasa ba ƙasa da kyau ba, sai da ta zo wajen nan aka samu ta bearish ta ƙara yin ƙasa tukunna. A nan wannan malamin bayani akan wannan abin da ake yi, sannan kuma ta ƙara tashi, wanda kuma a can gaba na nuna muku dalilin da yasa ta ƙara karyewa ta ƙara tashi, duk sanadiyar engulfing ba din nan. So sai kuma abu na gaba mu ƙara dubawa. So ya haka da ku yi ta ganin engulfing ba, ku yi ta neman ta, za ku yi ta ganin ta a candle ta zo tana caccanjawa kasuwa direction, za ku ga tana caccanjawa kasuwa direction, wanda kun na gani anan kuka tsaya ku duba nan ma da iya samun ta. Ba wai a ko ina ya zama na dole sai ka neme ta ko dole sai ka ganta, amma da in ka bincika hankali duk za ga engulfing ba, ko kuma yau da gobe in kana trading za ka ringa ganin engulfing ba yau da gobe, wanda kuma duk zamu zo mu bayani akan wannan candle din har wa'annan akwai wannan da akwai sunan su bayan engulfing ba wanda suke dawo da kasuwa. Amma yanzu ka je ka fara duba engulfing ba kaga aikin ta. A nan wajen gashi nan mun sami engulfing ba, gashi nan mun same ta. Kun ga me ya faru a daidai wajen nan da muka same ta, muna samun ta kasuwan kawai karewa ta dawo yi. Kun ga sai da ta kare ta dawo hannun wajen, har wajen nan kun gani ko ina tana aiki. Haka kuma za ku je ku ta dubawa, ku dinga kallanta, ku dinga ganin me yake faruwa ana yin ta. Wannan shine karshen lecture, sai kuma na gaba insha Allah. So wannan shine abu guda biyu masu muhimmancin da muka yi bayani a kansu. Abin da kake bukata yanzu ka bude trading view ɗinka, ka je ka samu wani currency pair din, ko ma wanne ne a cikin currency pair din da muka yi magana a kai, ka duba ka gani wannan abin yana aiki, kuma sau nawa ka gan shi, sau nawa ya aiki, sau nawa ne bai aiki ba. Za ka ga tabbacin wannan abin yana aiki sama da 85%, wanda a dukkan wani abu da yake nema in ka samu 70% ka sami A nema a wannan abun. So wannan inda ka gansu za ka iya samun 85%, 90%, wanda za ka tabbatar da aikinsu, wanda insha Allah a next lecture za mu ɗora akan bidiyo na 11. Thank you guys.